Elabas ne again. Elabas ne sai kujira ga Alhaji Showboy abokina. Na fara kadan Hausa boy. Allah bai ta da ni, rabiye mun lamuni, ba doka kuma ba malami. Yan gulma ku kwashe kaya, duk ku da baya, masu hasada ku kwashe kaya, kuma sai ku da baya, dan mun ishan lokaci, kuma ba mu da lokaci. Lokacin ɓata lokaci na da tsada yan abad na girmaman lokaci. Mun zo tun da lokaci yayi za mu tara domin mu ci. Kar ku yi wasa da lokaci, inda kun samu sai ku ci. Duk wanda ya yi sanya raban shi da aji. Na fara kaɗan, Allah sai ta da ni, da biye mun lamuni, ba koka kuma ba malami. Na fara kaɗan, Allah sai ta da ni, rabiye mun lamuni, ba koka kuma ba malami. Rayuwar nan sai a hankali, kai dai da ɗayin tawakkali. Malam komai na da lokaci, rabo na ba za ya bar ni ba, ba za ya bar ni ba, yadda rabonka ba za ya bar ka ba. To mene na firgici? Wa rabbana Allah komai ka ba mu. Yan gulma da yan hasada Allah mu ka tsare mu, ka haɗa mu da alkhairi ka ba mu dukan masin mu. Nasara muka roƙa jalla sarki kai zaka ba mu, sai mu dage da addu'a matakin nasara. Mu mun rike addu'a wataran sai mun zama kaddara. A waka mu gagara hanyar ta zamo mana gangara, ko za su yi hasadar da zamo mana nasara. Na fara kaɗan, Allah sai ta da ni, da biye mun lamuni, ba koka kuma ba malami. Na fara kaɗan, Allah sai ta da ni, da biye mun lamuni, ba koka kuma ba malami. Tafiyar yanzu aka fara ta za ka je malam zo mu fafata. Ka zo mu fafata wata rana za a ji wakata, za a tattaka ko makiyanmu za su duba ta, to ba su kushe ta. Mun fara kaɗan, ai da can ba a san mu ba, sai muka ce hala Madrid sai jama'a suka shaida mu. Yanzu an san da mu, har jama'a na nuna mu. Allah ya yi lamuni, ba boka kuma ba malami. Na fara kaɗan, Allah sai ta da ni, da biye mun lamuni, ba koka kuma ba malami. Na fara kaɗan, Allah sai ta da ni, da biye mun lamuni, ba koka kuma ba malami. Rayuwar nan sai a hankali, kai dai da ɗayin tawakkali. Malam komai na da lokaci, rabo na ba za ya bar ni ba, ba za ya bar ni ba, yadda rabonka ba za ya bar ka ba. To mene na firgici?